DJ Hussein on the mix. Zainabu Abu wallahi kin cancanta ki zama uwar ƴaƴana a gare ki za su gagata. Zainabu Abu wallahi ka cancanta ka zama uban ƴaƴana a gare ka za su gagata. Mukula shakuwa kamar ɗarawa junan makaramar rabewa mu zama ƴan uwa kifi cikin rawan babu rabewa sai mutuwa kamar harbin gofa san ki ya rarrafa a zuci har ya fawa rabin ƴar uwa na samu nutsuwa a garki ni ne bawa auren ki idan ne zan yi rawa ne tsalle sai na gode wa Allah samun farar matata. Fahari hana shi ya hau tsari baya da ƙarari yana da nazari zaman mana ga da tsari shi ya tare hari yana ta ƙoƙari gare ni babu saruri auren mu yarrare Aisha da wuri haka nake yin buri da kai zan zauna ko da a dajin Allah ne Zainabu Abu akan gaban gudun na wahalta. Zainabu Abu wallahi kin cancanta ka zama uban ƴaƴana a gare ka za su gagata. Idan ki kewaya cikin ta duniya halin kishi zan koya ki mun tarayya karki ya gajiya a gare nake ta ɗawaniya ki ci a zuciya ki zo ki sanyaya cikin ƙwaƙwalwa ta gajiya cikin sakan ɗaya ki ta bibiya bata gazawa ko ta tsaya sunan ki yana kyau ko da gurin marabota sunan ki Zainabu Abu a cikin sakin bambanta. Saboda rauku ne sannan na sa a rai ƙaunar da na yi a gare ka na duba yan maza na saka duniya sai na ga babu kamar ka na samu saurayi ya mini so kwarai sai dai na ce sannan ka yana fara da ni ma ina da shi zaman mu sai san barka idan na rasa ka ba lokacin yin kuka ni ma ba za na iya ba sai dai a kai makabarta. Zainabu Abu wallahi kin cancanta ka zama uban ƴaƴana a gare ka za su gagata.